da nake so ya fahimta anan shine mutun da me zai ji da radadin rashin mulki zai ji ko kuma da zagin da kake wa mutun ko kuma da me zai ji a rayuwar sa ta duniya abinda ba ku sani ba anan shine wallahi wani ga rashin mulki kuma da ya san suna tare da shi yana yaban sa ga ya ba sai yana zagin sa wani sai har atar ya kama shi ciwon zuciya ya kama shi zuciyar sa ta buga ya rasu da dai sauran sa ko wani abu irin abin ake yin magana amma kuma idan an buta mabisahu abu ta barawo idan bera da sata daddawa ma da warinta ni matsalata shine fadan gaskiya in dai gaskiya tazo sai na fayyace ta ko akan wane ne ni shine problem ina Allah ka daina dariya yi karta da ranka daga cikin garin kanan zaman kano kuku uku ya gagare ku dukkan su billahi lazi ba sa kano gudu suke yi karta daga cikin garin kanan saboda za a kama su ba sa cikin garin kano idan kuma akwai wanda ya musa ya fito ya tinkara ya ce ƙarya ne suna cikin garin kanan saboda duk wanda ya duro garin kano a cikin su sai an kama shi ba sa cikin garin kano yanda kuka shani basilla bani da kudin mota babu ko naira biyar a jikina Allah ne ya san yanda nayi na harada yanda zan yi in ware in bar cikin garin haka na san yanda kuma haka kuka tashi daga cikin garin kuka tafi 50-50 ba ku da abin yi dan Allah dan annabi sauran mutane idan wannan ba abin dariya bane gaskiya ne kuna manya manya manyan yan siyasa duk inda kuka ga ya zagi wani kuma kun san daga baya dole sai ya zo ya zagi ku kamata yayi kun karatun tanisu ba ma shi ba duk mawakin da zai yi waka ya zama na yaban ku yake yi ba tare da ya kushe wani ba amma kuma kuma lokacin da yake yaban ku yake zagin wani sai ku inda jin dadi a cikin rayuwar ku yau me gari yawa ya gashi nan ranka ta kap din ku a yaki ba wanda bai ci wa zarafi ba ko wani abu ai tunda har ya iya daga baki yayi adawa da konko sai ya zagi konko so ko ya zagi har wallahi tallahi dole kai ma in yayi ka wata ran sai yayi maka batanci ko wani abu to da da kuka ga an yi wa mutum daya haka an yi wa mutum biyu to sai ku sa a ranku kuma fa zai iya muku butulci nan gaba idan mulki ya sake ku ya wulakanta ku ya cici muku mutunci ko wani abu abinda za mu ringa duba kenan na farko dai wannan siyasa tunda ta riga ta zama dole a kasan nan mutum in zai wakar sa yayi wa abin shi daidai yanda ya ga zai iya yabo wanda ya yaba ba sai ya zage su ba yanzu ku duba tsabatin mutunci wai kwankwasa shine tsula menene kaza abada Allah wannan abin yayi yawa dole dama mutun ya tsinci kansa a cikin truck ko wani abu da dai sauransu a lokacin nan wallahi ku ma manyan ya kamata ku yi wa kanku fada ku yi wa kanku karatun tanisu akan wannan bawan Allah da ma sauran mawaka ku daina bada goyen baya ana zagin wani saboda ku ne kuke neman mulki ko kuma ku ne akan mulki kuma definitely wata ran za a zage ku ai abinda aka yi wa dan uwan ku to dole ku ma gaba sai an yi muku irin wannan to da tun akan tun farko farkon farawarsa da ya fara zagin wani kuka ga wancan mulki ya sake shi ya dawo yana zagin ku tun a lokacin ya kamata ku san wane ne wannan mutumin butuli ne zai iya wa kowa butulci ni kuma wannan maganan da nake yi ba ina yin ta bane wai ko dan na tsane shi shi rara ko kuma dan ina jin haushin sa no mata bata taba hada ni da shi ba da za a ce ina jin haushin sa ko wani abu ko kaza kawai ni a rayuwata na tsane butulci ko wani abu wallahi tallahi ba na san butulci a cikin rayuwata ni da kuke gani na a rayuwa idan mutum zai waka su hanyar neman abincin sa ce a haka wani ma me ake cewa wani kawalci ce hanyar sana'ar sa wani sata ce sana'ar sa wani zamba cikin abinci wani damfara shi gwara shi ma waka yake yi ita ce sana'ar sa to amma menene mutum ya iya ba suka fito suke magana akan afakallau sun ce kaza akan afakallau me yasa da can tunda kun san da haka ba ku fito kun yi magana ba sai yanzu da wannan abin yake faruwa to ai dama Allah ba azzalimin bawan sa bane kuma Allah ya ce kun fa yakun kuma Allah ya ce bawa na tashi in taimake ka ka tashi ka kawo min kukan ka akan waɗanda suka dame ka insha Allah in kana da gaskiya zan maka magani sai gashi ni Murja aka yi min ban manta da shi ba saboda ai mutum mai zuciya ba a shan sa ba wallahi na kai wa Allah kuka na kuma ya karba hasali kai ma yanzu gashi nan gudu kake abubuwan da kake yi suna bata muku rai wanda ba tare da su ake yi ba ba san komai ba please ku yi hakuri dan Allah dan annabi ku yi hakuri kawai wata amajace wata ta tafado kun san Allah ba azzalimin bawan sa bane ba kuma Allah baya bacci Allah ya ce tashi in taimake ka bin na gaba bin Allah kuma ko a lokacin baya da aka ce na zagi shi wa gabanni ko wani abu duk wanda zai min adalci a wannan daidai lokacin ya san me ya faru mutane ne na gansu aka samu sabanin fahimta mu kuma dole waɗanda muka zaba mu za mu kai kuka gare su tunda mun ga mutane a halin
mutanen da suke ciki an shiga daji ana dukan mutane ana waye waye muka fito muka nuna ba mu ji dadi ba ko wani abu amma yanzu tunda Alhaji Ibrahim ko wata daya ba a yi ba da halin da suka sani nan nan saboda wannan dan akuyancin da aka hado sata ana nema na na gudu na yanka ne Abuja muka hadu da ni da su kokoto babu wanda bai mun zakin kare dangi a garin nan ba a ce mun karuwa a ce na je popoto ya neme ni a ce kaza a ce mun rufai da popoto ya kara min da rufai da popoto yayi kaza Allah ne kadai ya san menene a zuciya ta ba mutum ba yanzu lokaci yayi da dole in fito in nuna ni ma karfi na akan wannan abin san me yake bani mamaki wani abu ne yake daure min kai da mutane suke cewa wai bin kaza bin kaza bin na gaba bin waye su sun manta a lokacin da yake zagin na sama da shi ko wani abubuwa da yake yi to ai yanzu abin da nake so ku fahimta su mutanen da kuma shi kansa wanda ake wannan cece ku can akan sa sai ya dandana irin radadin da manya suke ji idan an zage su ko ba komai sun maka manyan nan sun maka riga sun maka wando amma zagin kaca idan kun rabu ai ba a hana mutun yayi wakar sa ba ko wani abu tunda shine samun cin abinci amma ka fito wa'anda suka yi ma halatti saboda mulki ya sake su ka zo ka ti musu zarafi kana ti musu mutunci wannan abin is no good su ma sun ji radadi sosai a lokacin a ce mutun kamar ka wanda gashin nan dai yana da matsayin sa a gurin Allah amma kuma ya fito wanda bai kai su ba yana zagin su yana ti musu mutunci Allah ne ya san kunar da suke ji a cikin rayuwarsa kuma dama an ce kamata dini biddan duk abin da kai sai ya bibiye ka aushar ran aukairan to duk abin da mutun ya shuka sai ya girba kuma bugu da ƙari mutun kai ba anan kake ba ka zo kai wa mutane irin wannan dan akuyancin har cikin garin su ko wani abu duk da mutane za su hasala su ji ba daɗi ko wani something like that shi kuma wannan da kuke gani na goggo ba kare na abokin fitina ko da yau aka haife shi duk abin da ya zo in dai da shi ne an ci mai zarafi wallahi ba shi da wata kali dama an ce idan mutum yana yin abu yana cin banza zamani zai zo wani lokacin da ya isa ya ba dukan tsiya zai ci a wani gurin shi ne irin wannan yau da a ce yana girmama su wa'annan wanda yake waƙa ya samu duk fa a jikinsu ya yi kuɗi amma kuma su ne abokan zagin sa mulki ya bar su bai san wannan waƙar da yake wa wani yani da raɗaɗin ko na tafi sai na dawo sadakin ki sai na kawo zuciya ta nemi ni yawo kun gani aka ce rama kyauta tukuice ko kuma me ake cewa yanda nayi tattaki na je har gare ta Abuja ita ma tayi tattaki tun daga garin Abuja ta zo har guri na garin Kano ina muna nan tare a Kano ta zo guna ta kawo min ziyara ta ce Murja gurin ki na zo tun daga wata uwa duniya ubangiji Allah ya mai da ke lafiya wallahi wallahi na sani bijayi al-mustafa wallahi tallahi nan gani nan bari sadakin agalawa ke ai wallahi wannan ziyarar da kika kawo mini idan kika san irin dadin da nake ji nace ashe baiwar Allah nan yanda nake misin dinta ita ma ta yi misin dina Allah sarki safa I sai figa kike yi ai da ga ya miki kullun sai na kawo miki abincin gina kai sosai sai dai dumbaru masoyya asali safara umsoyya asali ba dan ina so ba za mu rabu da juna Allah ya gidi ya mai kuturi kin yi kiba ai tashi ne sai sai na ga kin yi kiba kin yi dumurmuri kin tuwa shakin shi kare ko ina ya fito mini billahi lazi ko ina an gan shi ya fito ko ina to insha Allah nan gaba ma sai kin taro na ki bakin yi dumurmur abin wanda baya san ganin sai dai ya rasa kani fa ina kaunar ki saka bar in biya ni wallahi kai ki ma kin san da ina kaunar ki kamar raina zai fita dan ni wallahi zamana da ke a rayuwa ya fi min tarkata tarkatan nan gaje na ayyaka gidi ke